أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد muna miƙar da godiyarmu zuwa ga Allah madaukakin sarki mafi cancanta wanda ya kamata a gode wa kullum, mai tausayi mai rabo da adalci mai komi da komi. To, da ikon Allah za mu karanta suratul fil, mu shiga ci kaɗan da fassarar shi da ɗan wani bayanin shi inda ƙarfinmu zai iya, saboda inda malaman suka gwada muna muka kai nan muke tsayawa shi mun koma a ƙara muna. Allah su ma Allah ya ƙara musu ilimi da albarkacin ya Rasulullah. Abin da yasa nake da very interest cikin suran gai shine domin ya zama na cikin wannan lokacin da abin ga history cikin suran gai happy cikin shekarar nan ne kuma shekarar haihuwar ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yasa nake so mu karanta shi mu samu history ciki, abin da ya faru tun da farko har ƙarshe da ikon Allah, wanda Allah ya ba mu izinin yin sa za mu yi sa. Bai izini ga rahman. Bismillahir rahmanir rahim. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ashe ba ga yadda ubangijinka ya aikata ga mutanen giwa ba. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. ashe bai sanya kaidinsu a cikin bata ba. Wa arsala alaihim ɗairan ababil. kuma aka saukar a kansu wasu tsuntsaye jama'a tarmihim bi hijaratin min sijil. suna jifarsu da wasu duwatsu na yumbun wuta. faja'alahum ka'asfil ma'kul. sannan sanya su karmammu wadda aka cinye. faja'alahum ka'asfil ma'kul. sa'annan ya sanya su karmammu wadda aka cinye. To, Allah ya sa mu gane. Mala'ika Jibrilu da ya kawo wannan sura ya fara karantar da shi, ya ce mai alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. ashe ba ga yadda ubangiji ka ya ga mutanen giwa ba. ce to bari in baka labari ko su wane ne mutanen giwan da inda suka fito da ma inda suka fito sannan suka zo suka zauna inda suka fito suka zauna. ya ce ashabul filin ne wasu mutane ne suka shigo da giwaye maka, amma yemen suka fito, su christians ne. sunan sarkinsu Abrahal Ashira.
abrahal ashram sun shiga ne da niyyar wai su za su karya kaba rugu-rugu har a share wurin kaman ba taɓa yin shi wajen ba. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, saboda wai domin wani abu ya hafi tsakaninsu da larabawa daga Yemen, shi sa zai yi haka. Allah ya tashi kama ka, yana kama ka da fu, yana burka yi har ka fada ciki, kama ka fu, sai Allah ya kyale shi yana kallon shi. To, yaya an ka yi har ya zo ya zauna Yemen? To, mafarin zaman shi Yemen shi ne akwai wani sarki Yemen daga Yemen, shi ne ana ce mishi Zunnu'as. Ana ce mishi Zunnu'as. Na'am. To, su turu suke bauta. Su bautan turu kawai suke yi. Sakan ka zo da musu da batun wai Allah Allah, to kai sorry. To, wata rana suna nan sai mai duban shi ya ce mai sarki, ka san yanzu na girma, na tsufa, ban da ƙarfi kamar da. Yasa ka samu min yaro in koya mai aikin ɗin. Na'am, saboda yanzu ban da ƙarfin yin aikin ɗin. Sai sarki kuma ya yarda ya samu mai wani yaro yana koya mai aikin turu. Da safe yaro ya je koyan aikin, da maraice ya koma gida. Wata rana yaro yana kan hanya daga gida zuwa wurin koyon aiki, sai ga wani mai bautan Allah Kiristiya ne. Sun kai abota. Sai yaro ya soma zama wurin shi yana koyon abu. Yaro cikin koyon abu, shi yaro ya ga kamar lalle abinda baban ke gwada mai daidai, amma to ya za a yi? Shi yaro ne, kila wancan kuma kila daidai ne, shi sa shi dai yana bin duka. Yana bin duka. Sai shi bawan Allah nan ya ce mai, ka sani abinda suke koya maka can nan ba shi bane. Wan da nake gwada ma Allah ga da nake nuna maka ne, shi ne gaskiya. Shi yaro kuma ya kama bakin shi ya wuce gidan sarki, ya je koyo abin shi, yana komowa yana haka. Wata rana in ya fito gida ya zo ya kai wurin bawan Allah ya zauna ya yi karatu kaɗan, kai gidan sarki ya yi late. Shi mai turu kuma ya ba shi zafi. Wata rana kuma ya fito gidan sarki za shi gida ya kai